Yau fa ware nake jin ta. Kai. Yau ware nake jin ta mutumina. A ke baka sani ba babban yaro. Layin nan fa kakkabi da mu saboda ban san ta inda ake bi ba. Kaga malam dan tsaya. Kafa kabi da mu ta inda ba bai kamata a ce mu wannan mafa. Layin nan ai ka san fitaccen layi ne. To shikenan mu je. To amma dan tsaya. Da. Mana babban yaro gashi. Takalmin ka kafa nawa ne? Kafa biyu ne. Gayo. To shikenan ban tsaya mu. Ba ka ɗaya ko? Mana yau za ka ga harkar takaita. Ko? To wallahi idan muka je ina ga ma. Babban yaro. In muka je aka samu matsala. To wallahi zan ma duka. Ni za ka daga? Kai din da ka Kai babban yaro. Allah ya san harkar. To. Tanne shi yara shi zai. Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba, duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe.